alaikum warahmatullah. Al'umma da dama sun san ina ɗaya daga cikin wanda muka goyi bayan gudanar da zanga-zangar lumana a bisa halin kunci da shugabanninmu suka jefa mu, a bisa dalilai kwarara da hujjoji tabbatattu wanda muka dogara da su, wanda har gobe ni dai personally ban yi da na sanin tsayawa akan wancan ra'ayi ba. Amma biyu bayan sauraron jawaban shugaban kasa da ya ranar Lahadi, abin ya ba mu mamaki ya kuma girgiza mu fahimci abubuwa kamar haka. Abu na farko, kalaman shugaban kasa cike suke da wulakanci da tozarci da kaskanci ga dukkan wani babba da ke kasan nan da kuma wannan yanki namu. Domin kowa ya san gabanin gudanar da wannan zanga-zanga, malamai, sarakuna da manya sun zauna da shugaban kasa kuma sun ba mu tabbacin cewa ya damu da halin da muke ciki kuma a shirye yake ya aikata duk abin da ya kamata ya aikata don fitar da mu a bisa wannan hali. Amma sai kalamansa suke nuna mana cewa wancan abin da iyayenmu suka gaya mana sun faɗa mana ne don kawai su lallashi zukatanmu. Abu na biyu, mun yi zaton shugaban kasa mutum ne wanda damuwar 'yan kasa ta zama damuwarsa, amma kalamansa sai suke nuna mana cewa bai ma recognizing halin da al'umma suke ciki ba. Koke-koke da kiraye-kiraye da al'umma suke yi ba su kai kimar da zai adiresin wannan abin ba, ballantana ya ɗauki matakin da ya dace. Kowa ya san shugaban kasa yana ɗaya daga cikin wanda suka jagoranci zanga-zangar lumana a lokacin tsohon shugaba Jonathan da ya yi yunkurin cire tallafin man fetur, wanda ko wannan zanga-zanga kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Shugaba Jonathan ya fifita buƙatar 'yan ƙasa sama da buƙatarsa, amma sai gashi yau shugaban ƙasa yana nuna mana cewa buƙatarsa ita ce abin fifitawa, wato ba buƙatar 'yan ƙasa ba. Buƙatar 'yan ƙasa ba ta kai kimar da za a kalle ta ba, ballantana kuma a fifita ta, ballantana ɗauki matakin da ya dace. Da kashe-kashen da ake ta yi na ba gaira ba dalili, a shigo anguwannin mutane, mace da ciki, ƙananan yara ana kashe su ba gaira ba dalili, ana fakewa da guzuma, ana harbar karsana. Wannan sai ya nuna mana ainihin manufar shugabanninmu a kanmu. Ya nuna mana shugabanninmu mutane ne masu mulkin kama karya, ba wanda suke tafiya a bisa doron tsarin mulkin ƙasa da yake jagorantar kowa ba. To sai muke gani a wannan gabar, a irin garuruwanmu na Kano da su Kaduna da sauran garuruwanmu, babu buƙatar ci gaban fitowa da zanga-zangar lumana, domin manufar wa'annan bayan Allah ta bayyana mana shine ai ta kashe mu. Wannan kuma baki yana nuna cewa wanda ba su goyi bayan gudanar da zanga-zanga tun a farko ba sun fi mu tunani, ko sun fi mu hankali, ko sun fi mu hangen nesa, ko sun fi mu tarbiyya ba. A'a, circumstances ne ya nuna mana haka, muka ga ci gaba da haka tunda buƙatar wa'ancan mutanen ta fito fili, to bai kamata kuma mu ci gaba da fitowa a hakan ba. Amma hakan ba zai hana mu ɗaukar dukkan wani matakin da ya dace ba, musamman irin wannan national prayer da dukkan wasu matakai da wasu garuruwan suka fara ɗauka, irin kiranye da suke yi wa jagororinsu. Sannan abu na ƙarshe, akwai wata aƙida da ya kamata a ce mun tabbatar da ita a cikin zukatanmu. Kowa ya sani a ƙasar nan tun daga kan shugaban ƙasa, gwamna, ɗan majalisa, sanata, wato chairman, kowa ya san cewa tsarin zaben mutanen nan ba kai ba, ba ni ba, ba ke ba mu muke zaben su ba. Shi yasa muke cewa wannan tafiya ta matasa wani ideology ne wanda a lot of mutane sun yi misunderstanding din shi. Abin da ake bukata shine, kowa ya sani a population ɗinmu da muke ciki, wato 70-30 ake, 70% matasa ne. Matasan da su ake komai, da su ake bangan siyasa, da su ake duk wani abin na kirki ko na banza, duk da su ake. To it is high time da ya kamata a ce a locality ɗinku, a garinku, a anguwanku, a local government ɗinku, a ward ɗinku, ku ne ya kamata a ce kun baza idanunku, kun zaɓo al'umman da ya kamata a ce sun jagorance ku, kun duba wa'annan qualities din. Ba ku bar abin a hannun wasu 'yan iskan delegate wanda ba su san ciwon kansu ba, ba su da kishin kasa, ba su da kishin al'umma, ba su da kishin kansu ba. Wannan shine da ideology behind wannan tafiyar matasa din. Kuma abu ne da ya kamata a ce kowanne ya sanya a cikin ransa. Ko da mun ɗauki matakan da ya dace a yanzu, to lallai subsequent zaɓe da zai zo ya zamto wannan shine akidar a garinmu, a local government ɗinmu, a constituency ɗinmu. Mu za mu zaɓa, mu za mu ci wane ne ya kamata a ce ya zama jagoranmu, ba wai wanda wasu mutane, wasu tsofaffin azzalumai suka zaɓa mana ba. Wallahi wayannan matakan su ne kaɗai za su samu mana mafita a cikin wannan hali. Sannan mu ci gaba da addu'a, muna neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala a bisa wannan yunkuri. Fatan mu dai Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan mulki na zalunci da ake mana. Allah ta'ala ya karya dukkan wani azzalumi a ko ina yake. Sannan Allah ta'ala ya kaskanta dukkan wanda yake da hannu a cikin wannan hali da al'umma suke ciki.